waɗannan mala'ikun mutuwan su ne wanda in sun zo kowane ɗaya daga cikin mun nan za su zo masa, kuma lokacin da za su zo makan nan tayu kana bacci, tayu kana faɗake, tayu kana tsaye, tayu kana zaune, tayu kana kwance a gadon asibiti, tayu kana tafiya a mota, tayu kana jirgin sama, tayu kuna wata hira akan harkar lahira, tayu kwata-kwata kana nesa da tunanin lahira, kwatsam kawai sai ka gansu. Ya sono ne musamman yanzu yadda ake mutuwa fujaiya, irin lokaci ɗaya za ga mutum ya mutuwa kamar gulob ya mutu. To kawai kwatsam ne ba mutum yana cikin harka, yana cikin wani sha'ani, wani irin sha'anin Allahu a'lamu me kake yi, kai ka san me kake yi, kawai sai ka ga mala'ika, shikenan shine tawaffatu rusuluna. Su kuma hum la yufarritun, ba sa sakaci, in su zo aiki kawai za su fara. A samin inda aka turo su za su zo ba magana hira, a tambaye ka me kake yi, menene sunanka, ba musibin ka kai dan ba wannan duk alwan su aiki kawai. Wa hum la yufarritun, ba sakaci kuma ba sa latti, lokacin da aka dora musu lokacin kaza in yayi wallahi zaka ga mala'ika a lokacin. Kuma in suka zo ba za su ce maka shirya ga mu nan mun zo za mu fara aiki, kawai sai dai ka ga an fara aiki, kuma lokacin ba za ka samu daman nan sai ka ga musu ga mala'ika ya zo, ka gaya musu balle mutum ya la yastati'una tawsiyatan, ba za ka samu daman yin wasiya ba, wala ila alim yarji'un, ko ka ce za ka koma gida ba wannan. A inda suka same ka a wurin za ka tafi. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, baka san aina ne zaka mutu ba. Jama'a mu yi hankali wallahi da ubangiji. Waɗannan mala'ikun abun tsoro ne, haka kawai suna zuwa sai su fara aiki. Allah ya ce sun marudu ila Allah maulahumul haq, sai a tattara ku gaba ɗaya a mai da ku zuwa wurin Allah, haka za a yi ta komawa, ana ta tafiya ɗaya bayan ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Yanzu yau mutum ne suka mutu a Bauchi, a Najeriya ba, a Afirka ba, a duniya ba. Kai Allah yana aiki, ana ta tafiya wallahi, suna ta can ana ta taruwa, ana ta taro, ana ta taro, kai ba kai. To ranar da appointment ɗinka ya zo, tawaffatu rusuluna, za ka ga mala'iku ne kawai, wahum la yufarritun, ba sakaci sai ka je rana. Za ka je ka gaya ake taron, me ake a can, wata waina ake toyawa, duk da kai za a yi, ba wani gaggawa, kai dai ka shirya. An fahimci wannan ko? Shine Allah ya ce sai a mai da mutane gaba ɗayansu a taru zuwa Allah maulahumul haq, wanda shine asalin majibincin mutane, shine maulan mutane na gaskiya. Ala lahul hukm, dukkan hukunci zuwa ga Allah yake. Wa huwa asra'ul hasibin, kuma Allah shine mafi gaggawan masu iya hisabi. Dukkan mun nan a duniya duka, da mu da muke kan ƙasa yanzu, da wanda suke ƙarƙashin ƙasa, da wanda suke cikin sulbin, suke cikin gadon bayan mu wanda za a haifa, da wanda za su zo har zuwa ƙarshen duniya, Allah zai tara mu a farfajiya guda ɗaya, kuma Allah zai mana hukunci dukkanmu a rana ɗaya, kuma individually Allah zai, ba zai collective da ce bari gama da 'yan Bauchi an sallame ku sai a kowa ɗaɗɗaya ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, kowa sai Allah yayi magana da shi, kuma sai Allah ya bashi fair hearing. Shine thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malu, sai Allah ya baku labari ya ce kai kaza me yasa kai, za a baka dama ka kare kanka, ka yi bayani a gama da kai, a zo kan wane, amma duk wannan abun a rana ɗaya Allah zai gama. Wa huwa asra'ul hasibin. Shi yasa Allah madaukin sarki ce alaysa zalika, wato abin nan, alaysa Allahu bi ahkamil hakimi, shin Allah ba shine yafi kowa iya hukunci ba? Ba wani hukuncin da zaka gani wanda ya kai irin wannan, sai ka je kiyama ka gani. Allah ka samu je da kyakkyawan guzuri.